wata ta ce bala'in da take ciki saboda matan waje za a je waje ai satisfying ɗinsa, amma ta ce ita she can't remember one last mijinta ya sauke nauyin shi a kanta. Sai da aka zo aka bani inta daga ɗakin shi saboda receipt ɗin ma a ringa yadda shi waje, a'a sai an dawo da shi ko mantuwa ake sai a dawo da shi cikin gida. Shi ce karkashin gado ka akwai lokacin da tara receipt a wani box, abin da ya kawo tashin hankali suke ne ce a bar shirin mashi ɗaki. Akwai wata da ta ce mani ita kowane wata tana kan neman asibitin da za ta je ta yi HIV test saboda tana cikin tashin hankali, a kullum ba ta da kwanciyar hankali, kullum kan tana nan yana sujada, tana roƙon Allah ya kawo mata ƙarshen wannan bala'i, ya kawo ma mijinta wani ƙarshen wannan bala'i. Assalamu alaikum, ina kwana mu, ina gajiya, ya aiki, ya kwana biyu. So na yi wannan video zai kawo, na yi shi ne saboda ya kawo awareness zuwa ga maza masu cheating on iyalansu, maza masu fita waje su kwana da matan banza, maza masu cheating on iyalansu, maza masu barin abin da Allah ya halatta musu su je su lura da abin da Allah ya haramta musu. So abin da ya sa na ce zan yi bidiyon nan saboda a lot of my clients, a lot of mata da yawa da nake haɗuwa da su, idan ka tambaye su menene number one matsalan su, ko kuma ka je ƙasa kana binciken umul aba'isin abin da ke kawo musu problem ɗin da suke going through, za ka ga cewa a ƙarƙashin shi magana ba ta wuce mazan su are cheating on them, mazan su suna fita waje, suna mu'amala da matan da ba nasu ba. So su matan nan yawancin su zaka ga sun ce su ba su da matsala in dai har suka san cewa kana ganin matan nan ne, ko kuma matan nan da kake bi kana da niyyar auren su ne. To wallahi da yawan su za su ce maka wallahi ba su da niyyar wani aure, shiriri ta ce kadai ake tafiya a yi. Ɗaya daga cikin abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya kenan. Su da yawa za su ce ni na gwammace da kishiyar waje gara ka kawo mani ita cikin gida, in san cewa halaliyar ka ce, in ma kishin za mu yi shi a cikin gida. Kishiyar waje as they said bala'i ce. Mata da suke auren irin wannan mazan suna cikin tashin hankali, suna cikin bala'i. Because na samu I have had the opportunity ne magana da a bit of them, and abin bashi da daɗin ji. Most of these women kuma za su ci maka ba ma magana su fita saboda iyayensu ba za su basu su dawo gida ba. Wanda za su iya fita sun fita, wasu su ma sun fita ba tare ma da iyayen sun sani ba, sai daga baya suka zo suka sani da suka ji ba su iyawa. Akwai wata da ta ce mani ita kowane wata tana kan neman asibitin da za ta je ta yi HIV test saboda tana cikin tashin hankali, a kullum ba ta da kwanciyar hankali, kullum kan tana nan yana sujada, tana roƙon Allah ya kawo mata ƙarshen wannan bala'i, ya kawo ma mijinta wani ƙarshen wannan bala'i. Wata ta ce wallahi yadda take ma mai gidanta addu'a da ta realizing kamar nashi bala'in jarabawa ce. Ta ce yadda take mishi addu'a wallahi ba ta ma 'ya'yanta, ba ta ma iyayenta, ita kanta ba ta mata. Ta ce amma abu ya ƙi cinyewa. Ta ce sai da ya kai point inda ta haƙura, ta ce shin bawan Allah nan tunda dai ba ni na haife shi ba, rayuwar shi aljanna shi da wutar shi daban ce da tawa. Ta ce a lokacin ne ta samu sauki. Ta ce amma maganar soyayya babu. Which brings me to the third point. Mata da yawa su ce wallahi mazan su da yawa da suke stepping out din nan, tun suna magana suka zo suka haƙura. To wallahi idan ka bincika suka ce babu ma soyayya kuma tsakanin su, saboda sannan da suke mamiyar su ya riga ya tafi. Yau ka fita, gobe ka fita, jibi ka fita, gata ka fita, citta ka fita, abin da gajiya. Suka ce wallahi zama kawai suke da su, amma wai soyayyar nan ta mu cikin gidan aure wallahi babu ita. Wata ta ce da ta realize cewa ta fara addu'a tana roƙon Allah ya ɗauki ran mijinta a lokacin da yake cikin wannan act ɗin. Ta ce to lokacin ne ta gane cewa auren su ya ƙare. A lokacin ne ta gane, ta realize wace irin mutum ce ta zama. Ta fara roƙon Allah ya kawo ƙarshen auren su, ta tattara kayanta, iyayenta ba su sani ba. Ta ce ta ba auren, ta kwashi 'ya'yanta. Ta ce saboda abin ya yi yawa. Ta ce bawan Allah nan ya ƙara aure kuma yana nan yana kan yin abin da yake yi. Wata ta ce tsananin kunya, duk inda ka shiga in aka haɗa maka 'yan mata 10, to aƙalla ba wadda za ta ce bata san kila a dai inda suke a cycle ɗinsu a garinsu. Ta ce to mata 2 ko 3 a cikinsu sun san mijinta, kuma kila aƙalla ɗaya daga cikinsu an yi alfasha da ita. Ta ce abin yana ci mata tuwo a ƙwarya, abin yana sa mata kunya. Ta ce ba abin da take tsoro irin rayuwar da 'ya'yanta za su tashi su iske.
wata kuma ta ce ita da STDs, sexually transmitted diseases, ita da STDs kamar sun zama 5 and 6 ne. Ta ce kullum rana ta Allah tana kan treating wannan infection. Ta ce da daga farko bata sani ba, sai daga baya likitanta ya fara mata tambayoyi ta fara bude idanta, ta fara bincike, sannan ta gane ashe bawon Allah ne ke sa mata cuta. Ta ce gashi shi kafin ya manifestin jikin shi ya riga ya fito ita a jikinta. Ta ce treatment ne har ta zo ta koma tana shan na gargajiya, saboda shi kanshi likitan ya gaya mata cewa in ta ci gaba da sha antibiotics za su ba amfani jikinta saboda sun yi yawa, STDs in sun yi yawa. Ba ta da dama kuma barin gidan saboda she is highly dependent on him. Iyayenta ba su yadda ma ta dawo gida ba za su rike ta ba ga ƴaƴa. To wallahi kaɗan kenan daga cikin abubuwa da bala'in da mata ke going through. Wasu sun ce babu ma soyayya. Wata ta ce maimakon ka je ka nemi matan waje, ka zo gida mu zo mu gyara aurenmu. Mu yi magana, mu zauna mu gano menene ginshiƙin, menene ya ɓata auren nan tun daga farko. Amma kai ka tafi, ka je kana samun ease a waje, ni ka bani cikin gida in yi da raina. Abinda kai kake yi ni ba iya zan yi ba. Kila damar da kai Allah ya baka ta ƙara yin aure, ni Allah bai bani ba. To kama ƙara yin auren, yanda kila in ka ƙara yin auren, kila ita waccan matar za ta bi da kai ta gwada mana yanda ake gyaran auren, yanda mu ma za mu gyara namu. Ta ce abu ya ƙici ne ba. A yi auren an ƙi. A bar biye-biyen matan nan an ƙi. Dan Allah dan Annabi, maza a taimaka. Mata suna cikin kunci, matanku suna cikin tashin hankali. Wata ta ce wallahi idan matan nan ta zo garin nan, matar da yake gani wallahi ba su ƙara ganin mijinsu sai ranar da ta sa kafa ta bar garin nan. Wata ta ce baya ma catering for them gaba ɗaya, sai matan waje. Za ka ga yau an aika kati nan, gobe an biya wannan hotel. Wata ta ce ita in tana sai da aka zo aka bani in ga ɗakin shi, saboda receipt ɗin ma a ringa yadda shi waje, a'a sai an dawo da shi, ko mantuwa ake sai a dawo da shi cikin gida. Shi ce karkashin gado ka akwai lokacin ta tara receipt a wani box. Abin da ya kawo tashin hankali suke ne ce a bar shirin mashi ɗaki. Kwata-kwata ba ta share ɗaki. Houseboy da ta cikin sati za a kira a zo a yi shara a rufe ɗaki. Ba ta shiga mashi ɗaki, ba ta komai a ɗakin shi. Wata ta ce bala'in da take ciki saboda matan waje za a je waje a yi satisfying ɗinsa, amma ta ce ita she can't remember one last mijinta ya sauke nauyin shi a kanta. Maza Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ya kawo awareness maku bala'in da matan ku ke ciki. Suna cikin bala'i, suna cikin addu'a. Allah kuma ya anshi addu'a su, kuma Allah ya kawo musu ease. Allah ya sa ku kuma ku gane, Allah ya sa a daina, Allah ya shirya.